Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wannan guri da kaga na zagaye tsakanin zanen kai da zanen zuciya. Inda hannunka yana ɗauke da wannan zane da kaga yayi cross ya shiga tsakanin juna, to insha Allahu ana sa ran zaka kasance cikin attajirai nan gaba. Saboda haka abin da ake bukata daga gare ka shine ka yawaita wuridin ya ganiyu ya muguni, ya ganiyu ya muguni kafa 1060, kafa 1060. To insha Allah tabaraka wa ta'ala Allah ubangiji zai kusanto maka da kofofin arzikinka, zai bude maka su insha Allah ta'ala, musamman ma ka ta karanta shi bayan sallan asuba. In ya kasance hannunka bai dauke da wannan zane, to kar ka damu, akwai zanennuka da yawa a hannun mutum da suke nuni da arziki ko akasin haka. In Allah ya yarda naka zai dace da wani. Saboda haka in baka follow ɗina kai follow ɗina domin samun irin waɗannan karatuka. Sannan kuma in kana buƙatar bincike game da abin da ya shafi rayuwarka, za ka yi min magana ta comment section. Pass on.